kaga haka kaga haka kwarai kaga haka bai malam kaga haka kaga haka bai malam kaga haka. Yau zan kawo ƙarshen sarauta. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba. Kowa kika ga ya mutu kwanan shi ne ya ƙare, kuma inda ba ƙasa nan ake gardaman kokuwa. Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa. Dama ta yaya za ya kofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo? Gaskiya wannan aikin ba ƙarami bane. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauki ba. Haba ai farauniya, ki har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan? To ai wannan aikin ya zama dole kamar ko da ita ce sata ta ƙarshe a duniya. Haka kawai naji ina tausayin ka. Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka? Karo kuma? Karuwa mana. To sai me dan an zarge mu, a san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani rude. Ta yaya ba zan rude ba? Wannan gidan haya ne Kisa kan mana ku mu shiga da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari. Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai bukata. Kada ki sake yin kai hannu jikina da sunan duka. Wannan yar tashin da kike gani kashi ɗaya ne da ita. Hajjaju wallahi ki fita daga hanyata. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kina zaton kwace wannan kuɗin abu ne mai sauki? Kuma akwai matukar abin tsoro a ciki. A ce muna cikin gida ko ba ta rufe babu dama. Gaskiya Mutanen ci gidan gaba da nan sun zaman fara ganin fitarwa a cikin gida. ya zama barazana daga rayuwa. Dole ne mu san dole mu san abin. Sannan ko kun sai da gawar ta ne a wurin matsafa. Matsafa kuma? Kana.